waye iyaye na gari? Iyaye na gari su ne suke koya mai ayansu ladabi da biyayya. Ka fasa da ke. Kai. Za ka iya sakin jiki da damisa yayin da yake cikin keji, amma da zarar ya fito daga cikin kejin ya fara farauta. Za ka iya dakatar da shi ne? Ku je ku gama da shi. Kai ma je ka. Ni matsaloli ma sun manyawa. Su duka sauran matsalolin suna da mafita. Ni da matsala ta farko ita ce a yi man subscribe. Kareji ko dai sai mun sa 'yan sanda. Ni nan na yarda da maganar ka, amma ita hukumar 'yan sanda ta zama fahimtar da ita gashi. Amma 'yan sanda kai a kira Mr. President. A halin yanzu ni da shi ko ga maciji ba ma yi. To, Yadda yi wasan kwaikwayo da mummuwa dole mu yi wasan kwaikwayo da shi. me dalilin cewa haka? Tabbas ina da shiri a cikin kaina. Za ka iya cirsasa shi? Ƙwarayar labai. Sai wa zan mai amfani da shi. Dole ne sai mun yi amfani da mataimakin kwamishina. Gaskiya to ni dai kashe kaina dan. Ranar auren janiki aka safa, ni da nake dan gefen fage ma nake jin wannan zafin, ina ga kai dan gaban goshi kawai jinjina. Da zaka ji ran mai gida ko da ya sake zuwa wajen shege kan nasa ne.